Tsaya ku kalli bidiyon yadda ne wannan aikin glitter ɗin, ku kalla daki-daki tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda ne maganan cewa zan kawo muku full na bidiyon yadda aka yi shi, wato aiki ne wanda ake da glitter. Kamar yadda kuke gani yadi ne wannan, ina so zan yi ne kamar size na yarinya, to sai na amfani da wuyan faɗin na sa inci 2 a dinke, zurfin sai na sa inci 3. Kawai ina so in samar da shaf ne na wuya, sannan sai na zo sai na yi duk zanen da zan yi, wato shaf na wuya da kuma tsakiyar rigar. Wani abin da nake zane da shi biro ne, shi ma ana sai da shi, yana ɗaya daga cikin kayan da ake haɗa glitter da su, saboda haka biro ne. Wannan kuma fabric gum ne, fabric glue, already na riga na har haɗa abubuwan da suke cikinsa. Insha Allah kuna biye da ni a wannan page za ku ga yadda ne na haɗa shi wannan wato fabric glue ɗin da sauran kayayyakin da aka haɗa shi ya zama kamar haka. To kamar da kuke gani kawai fulawa nake dan samarwa haka. Ban yi amfani da fatan ba, amma in za ka yi gaskiya yana da kyau ka yi amfani da fatan, ko kuma ka tsaya sosai ka nutsu ka yi zane adadin zanen da kai adadin kyan da zai yi. Kamar yadda kuke gani fa ba wani abu ne ba, kawai wannan kwane-kwanen ne kawai na samar da shi, sai kuma ya dan haska ya bada abin da ake so. To ina ga kuma a ce na tsaya na tsara zanen, ko kuma na amfani da fatan na fitar da shi. Daɗin fatan shine kawai za ka ɗora ne sai ka bi, da ka bi sai ka ga zanen ka ya fito, sai ka tisa shi tare da wato fabric glue. Da zarar ka tisa shi ka barbada wato glitter ka, shikenan fa shikenan. Ya fi saurin aiki kuma ya fi sauki. In kuma kana so za ka yi amfani da kwakwalwarka ne, to yana da kyau ka samu koda takarda ne ka zana fatan sosai mai kyau, sannan sai ka zo ka ɗora shi a yadin ko a mayafi ko a tamfa ko ma menene, duk abin da kake so za ka yi amfani da shi. Za ka tsara shi, sannan sai ka zo sai ka ɗora sai ka fitar da shi. Kamar yadda kuke gani gashi duka fulawoyin da na zazzana haka na zo na cike shi. Kamar yadda na gaya muku kawai na zazzana ne da ka, kawai na fitar da shi, kuma na zo na sassaka abubuwan da na saka kamar yadda za ku gani. In kuna biye da mutum daga farkon bidiyon har izuwa ƙarshe za ku ga sakamakon da ya bamu. Kamar yadda kuke gani gashi nan ina zazzanawa, ina ciccike wato gurin da na zana tare da shi wannan fabric glue din. Kamar yadda kuke gani gashi nan kuna gani ina zanawa, saboda haka yanzu zan zo zan ƙara ɗan wasu abubuwan haka a jiki. Misali zan jawo nan, wato shine kamar tsakiyar rigar kenan, nan ma sai in jawo. Idan kuka duba duka abubuwan da nake kawai ba rula ba wani abin nan, kawai da ka nake yin sa, kuma zai bada ma'ana. To ina ga kai kuma idan ka tsaya ka tsara shi yadda ya kamata, za ku ga yayi kyau sosai kwarai da gaske. Wannan kawai ɗiɗɗigawa na ringa yi, kawai na ringa ɗiga har zuwa ƙasa, nan ɓarin shi ma haka. Kawai abin da ne masa kenan, shi kenan. Sai kuma zan zo daidai wuyan shi ma zan ɗan zana shi, saboda ya ɗan bambanta. Da zarar an zo wato ana iya gane gurin wuya da inda za ka yi ɗinkin ka sa landin ka juya shi kamar yadda kuke gani. Misali nan shine na buware, wato yadda da ka zo ka san cewar wuya ne gurin. Sai wannan glitter da na amfani da ita, na amfani da golden glitter ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan shi nake barbadawa a jiki. Ya danganta da irin kalar da kake da buƙatar amfani da shi. Saboda baki ne, to shine sai naga cewar golden zai fi daidai da abin da ake da bukata, zai fi kyau a jikin baki. Idan wani kalar yadin ne daban, ba lallai ne na yi amfani da golden ba mamaki akwai wata kalar da za ta fi daidaituwa kuma ta ba da ma'ana idan aka yi amfani da ita a wannan yadin da kai amfani da shi, ko kuma kalar wato mayafi da kai amfani da shi. Idan a jikin mayafi ne kamar da kuke gani, da ka zarar mun gama gashi nan muna zazzage shi. Wannan ba za mu bari ya zube ba, sai mu samu mazubi sai mu juye shi, sai mu mai da shi cikin gilitan mu adana shi, saboda me zai mana amfani, ba za mu zubar da shi ba. Kamar da kuke gani na ƙara ɗauko wato fabric glue ɗina ina daddannawa shi, kamar da kuke gani ina diddigawa. To wannan idan na gama zan zo zan dan sassamar da dan abin nan zane kamar haka. To nan ma duka abin da zan yi masa kenan. Sai kuma sai na dauko wata glitter din daban, wata kalar daban, sai na barbada kamar yadda za ku gani. Saboda haka yanzu bayan na gama sai kuma zan zo tsakiyar flower sai in diddiga shi. Tsakiyar flower zan diddiga wato fabric glue din shi ma yadda zai bada ma'ana. Kamar nan kenan misali zan ɗiga nan ma, zan ɗiga nan ma haka. To haka zan yi shi.
ƙarshe kuma sai na ɗauko wato glitter na sai na barbaɗa, wato zan yi amfani da silba, ina ganin kamar za ta fi na amfani da silba glitter. Saboda haka gashi nan duka zan sassaka a jiki, da zarar na karkaɗe shi kenan, shi kenan kawai. Da zarar na karkaɗe su kuma sakamako ya bayyana. Kar ku manta na ce idan kana so ya baka ma'ana ya yi kyau sosai yadda ya kamata, to ka tsaya ka tsara zanen sosai, sannan sai ka zo sai ka samar da kalar da za ta yi daidai da yadin, wato kalar glitter ɗin da za ta ba da ma'ana a jikin yadin. Saboda haka wata kalar idan ka sa in ba ta hau yadin ba zai zama wani iri kala daban. Saboda haka ka duba yanayin yadin ya yake, sannan sai ka yi amfani da shi daidai yadda ya kamata. To ga shi kamar yadda kuke gani mun riga mun kammala, wato mun gama aikinmu. Kawai fa abun mai wahala shine kawai zane. Bayan ka yi zane babu wani abu mai wahala. To ga yanayin yadda ta kasance. Muna godiya sosai, sai mun haɗa a wani bidiyon. Ga masu sha'awar koya ta online za ku iya tuntuɓar mu ta wannan number.